Wani kwale-kwale mai dauke da mata da yara kusan 40 ya kife a yankin Malamawa ta 'yan dutse da ke karamar hukumar Ringim a jihar Jigawa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa SP Yushe'u Lawan Adam ya ce lamarin ya faru ne da yammacin ranar Lahadi 19 ga watan Yulin shekarar 2026. Ya bayyana cewa an gano gawar mutum guda yayin da ake ci gaba da neman sauran mutanen da suka ɓace sakamakon hatsarin. Rundunar 'yan sandan tare da sauran jami'an ceto na gaggawa sun bazama yankin domin gudanar da cikakken bincike tare da tattara bayanai. Ƙungiyar Jam'iyyar PDP Youth Support Coalition ta Jihar Kano ta sake jaddada cikakken goyon bayanta ga jam'iyyar PDP tare da bayyana aniyarta na ci gaba da aiki tukuru domin tabbatar da nasarar jam'iyyar a zaɓe mai zuwa na shekarar 2027. Wannan na kunshe ne cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Comrade Kabiru Sani mai kwanuka ya sanya wa hannu bayan taron gaggawa da aka gudanar a ranar Lahadi 19 ga watan Yulin shekarar 2026. Ƙungiyar ta ce ta gamsu da manufofi da ƙoƙarin ɗan takarar gwamnan Kano ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Jakada Muhammad Bello Dalha, na samar da ci gaba mai ɗorewa da bunƙasa rayuwar matasa. Ta kuma yi kira ga mambobinta da magoya bayan jam'iyyar su haɗa kai, inda taron ya samu halartar shugabannin ƙungiyar daga ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Tuwanan kuma jami'ar Dutsen ma ta jihar Katsina ta kori ɗalibi guda tare da dakatar da ɗalibai 66 bisa laifukan da suka shafi jarrabawa. Mahukunta a jami'ar sun amince da hukuncin ne bayan kammala bincike kan zarge-zarge da ake yi wa ɗaliban. Laifukan sun shafi jarrabawa zangon karatu na biyu na shekarar 2025 zuwa da 26, inda kwamitin jami'ar ta kafa kwamitin jami'ar ta bincika ɗalibai 67 na jami'ar ta ce ta baiwa ɗaliban damar kare kansu kafin yanke hukuncin gwargwadon laifin da suka aikata. Tuwanan kuma rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama jami'anta 4 a Abuja bisa zargin karɓar naira 53,000 ta hanyar tilastawa daga shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC. Rahotanni sun bayyana cewa an kama jami'in ne bayan kai wani ƙorafi kan lamarin, inda rundunar ta fara gudanar da bincike domin gano yadda abin ya faru. Lamarin ya sake tayarwa da damuwa kan zargin karɓar kuɗi ba bisa ƙa'ida ba da ake yi wa wasu jami'an 'yan sanda a ƙasar nan. Rundunar ta ce ba za ta lamunci cin zarafi ko karɓar kuɗi ta haramtacciyar hanya ba, tare da tabbatar da ɗaukar mataki na ladabtarwa kan duk wani jami'inta da aka samu da aikata laifi, musamman na cin hanci. Duka iyakacin labaran kenan a madadin tashar Kano Live 24 mai yada shirye-shiryenta a dandalin sada zumunta da suka hada da Facebook, YouTube da TikTok. Khalid Yusuf Idris nake cewa mu yi ni lafiya. Jama'a bi salam.